a raina na yanke shawarar na aure ki na kai ki gidana na killace ki zama matata uwar ƴaƴana. To akwai matsala amma ba ni zan gaya ma ba, umma ce da ta gaya ma. Zancen ka yana da daɗin ji amma akwai sangaro a ciki. Ina tunanin kuma mun daidaita ina so ki zame daki. Da kun ga yarinya da kun ga kuna son ta kuma duk matan duniya nan sun gane. Amma ku da kin san daga inda na taho na zo saboda kawai in cika miki alƙawarin nan wallahi da baki faɗa haka ba. A yanzu ban shirya aure ba. Assalamu alaikum. Mun ga hana mu bari nan da wata 6. To ai ni babban matsalan jiran ne bana so. Mun yi magana da Alhaji akan Yasira. To matar gidan ta ce a'a. A'a umma, kowa ya sani ana yi nan saurayi na ne. Ko zai magana aure a ce an yi ta yanzu. Ƙarya yake miki. Tana fada a wajen zaka ta samu. Wurin Yasira na zo tana nan. Da kuɗin wani akanta. Ka ɓace min da gani. Sadiq Movietone on track again with a movie full of controversy. Matar Mace. Yayi ba ta ba kona ba. Dama bai shirya bane. Me a ciki in ya shirya sai dawo mu ga yadda za a yi. Ka zo kawai a zuwa ɗaura muku aure da ita. Haka shi kenan hankali kwance. Akwai wanda ma ya da kuɗin sai yake kanta shi ma sai ka biya kuɗin. Matar Mace. Matar Mace suka ce annuri na. Zuciyata take muradi a ganki nisa na daura sirri na sai da raina fage na shahadi zama da ke za na samu buɗe raba mazan tsindima cikin Matar Mace. The biggest puzzle is there is a woman who is having an affair with 4 men at the same time. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Matar Mace. Daga lokacin da nace ina son Yasira tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu miji za a ɗaura mata aure. Na taɓa cewa a maido min da duke da na kashe. A'a baka taɓa faɗa ba. Lafishi. Iya kuɗina da na kawo a dawo min da su da zai nan hidima ta da shi. Dan Allah dan Annabi Bala kai hakuri kaji. Matar Mace. Yawu FKD movie. Story and screenplay Ahmed Edorayi. Executive producer Abban Dole. Co-producer Danjuma Salisu. Producers Naziru Danhajiya and Yawu FKD. Matar Mace. Directed by the fresh kid on the blog Ali Nuhu Because. Ashe mututa ne ko azalimai? Kuka ɗaura mana yarinya ashe ba budurwa bace ba zaura ce ƴaƴa har 3. Matar Mace.